nafilan da ake yin ta a cikin daren 28 ga watan Ramadana. Masoya manzon Allah, mu ƙara gode mu Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, alhamdulillah. Duk wanda ya wannan sallah, Allah ya ba shi dama ya yi wannan sallah, Allah zai baka daraja, zai baka martaba masu ɗimbin yawa albarkacin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan sallah ana yin ta ne raka 4, sallama 2. A cikin kowane raka za ka biya fatiha kafa 1, sai ka biya qul ya ayyuhal kafirun kafa 1, sai ka biya qul huwallahu ahad zuwa ƙarshenta kafa 10. Idan ka yi darga baki ɗaya za ka biya astaghfirullah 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 kafa 100 daidai. Sannan za ka biya salatin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shi ma kafa 100 daidai. Salati duk wanda ka iya kawai ka yi ta kafa 100. Sannan idan ka idar za ka biya sunan Allah, ya alimu ya alimu ya alimu kafa 100 daidai. In ka yi, Allah zai baka ɗimbin daraja. Allah ka ba mu saboda manzan Allah. Allah muna tawassali saboda sirrin manzan Allah. Allah muna tawassali saboda alfarman manzan Allah. Allah dan tsarkin zuciyar manzan Allah, Allah ka sa muna daga cikin ƴantattun bayi. Allah ka sa muna daga cikin bayin da Allah ya ƴanta zahiran wa baɗinan saboda annabi Muhammadu. Duk wani bukata namu Allah ka biya mana dan manzan Allah. Duk abin da muke tsoro Allah ka kiyaye mu dan annabi Muhammadu.